Al'adun garin Gobirawan Nijar suna da birgewa. Gobir uwar al'adu ce mai musu kasa lura. Mai son ganin gargajiyar asali ya zo Gobir. Al'adun garin Gobirawan Nijar suna da birgewa. Gobir uwar al'adu ce mai musu kasa lura. Mai son ganin gargajiyar asali ya zo Gobir. Al'adun garin Gobirawan Nijar suna da birgewa. Gobir uwar al'adu ce mai musu kasa lura. Mai son ganin gargajiyar asali ya zo Gobir. Al'adu na Gobir kwai tsari sannan da birgewa. Buɗin daji a garin Gobir kamar kai ya ƙarewa. Domin lokacin ne 'yan baiwa za su nunawa. Sabida tunanin ya shekara ta zo ya za ta ƙarewa. Wannan al'ada sai Gobirawa sun yi zarcewa. Sun yi zarcewa. Al'adun garin Gobirawan Nijar suna da birgewa. Gobir uwar al'adu ce mai musu kasa lura. Mai son ganin gargajiyar asali ya zo Gobir. Cikin satin ne gardawa suka yi dubawa. 'Yan bori da bokaye su ma su zo su dubawa. 'Yan tauri da wanzaman su ma da tasu gogewa. Makera da fannin 'yan rinji ma ba su kwantawa. Sannan malamai na yin addu'a ƙasar a yi karewa. Ƙasa a yi karewa. hattara jangwaro Allah baka nasara Allah tsare Allah kare ka Allah saka sauka lahiya wasu sai ga mota yana gaba ko kuma tattar wai kana zamane da matarka aure kana aure matarka ina za a da ita wannan haramiya ha ina za a da ita abinda Allah ya haramta wannan gaba tana da tabarruku lafiya san lafiya san lafiya san lafiya san lafiya san abin kaurace a gaishe ku an nuna gobe amsa an nuna gobe amsa
Amin a gaishe ku. amma Amin a gaishe ku. kankawa na wuni وقال صلى الله تعالى أمر على الله في كل زلين وكنيسة يغفر الله ذلك اليوم لكل امرئ لا الله شيئا إلا أورا كان في شحن فيقول أدركوها لأن ذلك يلزم القراءة لو أن القابل إن تشق حتى وتكوانا gabar da ta wuce kwana uku tsakanin musulmi da musulmi wannan gaba ta zan haram sun gafarta wa juna qiyamina wa qiyamina wa du'a'u wa sarqatuna Allah muna roƙon ka saboda kudurarka Allah ka ba lafiya da zama lafiya da kwanciya ka kawo hanyar ka da gaba daya a cikin gari da jihar mu da kasar mu gaba daya Allah ka kiyaye mu da fitinu ya da jikokin mu wanda ake wurin tsaron da Allah ka kama masa sahu الله أكبر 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 بسم الله الرحمن الرحيم Adam ara hakikan ya shuɗi allazi yugallilu fihi shayadi wannan da ana ɗaure shedannu a cikin shi wa yakasa ɗaukaka ya ce shahr ramadan allazi kaga wato watan ramalana wannan allazi unzila fihi alquran shine wanda an ka zauta la ilaha illa hu wato babu abin bauta ma sai Allah fad'uhu mukhlisina lahu ad-din bauta mai kuna mai tsarkaka addini na gare shi alhamdulillahi rabbil alamin yabo godiya ta tabbata ga ubangijin nan ta talibai sabah talata annabi 11 talata 11 kai so ga annabi ayatul kursi da ila fi wanda ya zo wannan wuri ya halarta na nisa da kusa babban da yaro ne da ba ta shi mai da kowa gidan sa lafiya Allah ya sa sarki da ya taso kuma wani ya taso sani so da Allah mubarak mun hoto guda ta malamai magada ana ba ayi addu'a lahiya mai gobe ya safa lafiya sai mun ji a can gaba za a yi ba can za a yi ba
a hawa su kare ka hawa wani kana ga mer ne yadda ka wani abin da ke sama da muna nan cikin yi fata mun zama kai da yan mangane da zauren sarki to mun mu yi kan mu yau dan an kai magana cikin yau mun ta mutane ai ba ka dauko kula ka dauka ko kai karin kuwa in kai karin na ai sha ne kai da fara sana na kuma mu اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد سبحانك لا تحصى Let's go.
Suleiman! Sule! Sule! birnin Maradi ya jawo birnin tsibirin Gobir ya sare tsibirin Tsiya matsiya yaki sannan na Gobiri ya ga kakane ya ga jika ne muka ce ba dan kai ke yanzu ba ta ba na rantsi da Allah Gobiri bai gane jika ne ba bai gane kakane ba sai Gobir ta watse ba ta da sarki sai da an ka shekara 10 ba su da sarkin kansu sai an ka buga alƙalumma an ka ce a tai a damo sarki ba sunan naman daji buharin gidan kula gado gwamki dan kula gado na kula gado jikan kamakun nan kakkin da Muhammadin na an ka dawo sai an ka ce kula gado kai kahi sarki gwamki ya haifi bawa ya haifi mijin yawa jato ya haifi magaji ya haifi bukari ya haifi aminu sai ya haifi alaga shi na wannan mura na gobir Allahu akbar haka
ba wata shakka ga alan waka dole mu taka yana da harka nishar da makka an isa barka Allah da ya baka Allah ƙara girma Allah ƙara girma don akwai karama a taɓa mai da kyau. mun gode Izza, thank you so much, mun gode. har da ma mahaifina sada hannu mu ma a san sace dona inkiya DJ dan gari na godir amina alan waka masoyi sarkin biya amma ka babu layi rawanin masarauta ka saka godir assalam na shigo da sallama ta ɗan gari na godir ku ɗan fahimta shugaban gobe zan wajen tinata kafin ta kare wakar na rufe ta Allah ya kare zakin masarauta Alhaji Abdu Bala Marafa gobe amina alan waka masoyi sarkin biya amma ka babu layi rawanin masarauta ka saka gobe bagobiri mai kishe yan gobe bai sa matasa su yi kishin gobe burinsa kullum masarautar gobe ta kasance ta ɗaya faɗin Nijar baya ja baya kan makiyan gobe tattalinsa a san su wayi gobe amina alan waka masoyi sarkin biya amma ka babu layi rawanin masarauta ka saka gobe masarautar gobe zan wa jawabaina in kun ji dan Allah ku gane zancina ni kirana shi ne riƙe al'aduna a ƙasar Nijar ba kamar shi yarina gobirawa yau na isar da sakona kula shi ne ci gaban ku gobe alan waka masoyi sarkin biya amma ka babu layi rawanin masarauta ka saka gobe Alhaji alan waka an naɗa ka sarkin diya yau shi ne rawaninka matsayin nan ya zama tarihinka masarauta kenan wajibi a kanka ka kula da umarnin kare gobe alan waka masoyi sarkin biya amma ka babu layi rawanin masarauta ka saka gobe sarkin biya yau shi ne lakabinka dukkan matasa na yabon gari ka gobirawa sun ce kwarai hakika aminu ala rawanin yayi a kanka shahara ala ta iso gari ka zama dai a cikin fadar gobe aminu alan waka masoyi sarkin biya amma ka babu layi rawanin masarauta ka saka gobe sannan tabo a kan Yauwa sai ka gane wannan kyauta da aka yi maka ba kai kadai ya kaba wa ba ni da kai ne saboda haka yawa za ni to muna godiya Allah ya saka mu ka samu shar da shi kamar wakin gobe an ga shi kamar wakin gobe shar da shi ni ma dai ba dan dai kan na tafi shi dai zariya gidan bawa na gwamki zariya gidan kanne zariya gidan hamadu zariya gidan soba zariya gidan babari zariya gidan dangudi irin gidan kanne da hamadu irin yamma da nisifi irin rana da kanta dan tsananin gaba kakanninku sun ci birnin isra irin yamma da gabacin makka an ka hito gobirawa wayin gobirawa bala turmi shi ya fara sarkin gobir sai bar take sai kanne sai hamadu sai dangudi sai babari sai soba sauran kamu zaki bayan sauran kuka na rantse da wanda ya Allah ta kana ba a kiriki namiji ba namiji wanda sai da sarki dan gwarzo ya kwanta ya da yawan dan gwarzo kuma gobe da an ka tattala
muka yi. Allah ya mana gafara, Allah ya karbi ibadar mu, ya ji gan iyayenmu, ya kare martabar shugabanninmu, Allah ya ba mu zaman lafiya da bunƙasar arziki. Wannan bawan Allah ɗan kalla wanda ya zama bambaɗo ko mai bambaɗanci na wannan masarauta ta mutu gobir mai albarka, ya zo sa'i ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah ya masa rahama a irin wannan wata mai albarka, Allah ya gafarta masa. Idan lokacin mu yayi, Allah ya samu cika imani. Wannan hira da muke yi a kofar gidan mai martaba sultan na gobirawa na duniya baki daya, muna yi ne da alfarmar mai martaba sarki don mu ƙara danƙon alaƙa ta zumunci da yauƙaƙa shi, musamman da al'ummar ƙasar tsibiri baki daya. Mu gaishe ku, mu yi zumunci, mu san juna, kuma mu yi bankwana. In Allah ya sa muna da rai, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala kamar da sarkin baki ya yi bayani cewa za mu yi tsari mai kyau tun ana jajiberin sallah. Za mu yi shiri na musamman ba irin wannan ba, wanda kuma zai yi ban ƙaye da mutukar ƙayatarwa. Ina godiya ga hakimai waɗanda suka mara mana baya wurin gudanar da wannan taro, musamman shi sarkin baki wanda a ƙarƙashin shigifa ko in ce ikon mulkinsa ne aka yi wannan taro a matsayinsa na sarkin baki, da kuma magaji Ado wanda yaɗo, wanda kuma muna tare da shi gashi nan yayi rawani akan kujera yana wakilci kamar yadda ya dace. A tare da mu akwai sarkin Baura na sabon birnin Gobir, shi ma nan garinsa ne, kuma gashi yana zaune akan kujera don shaida wannan rana ta farin ciki. Muna godiya ga dukkan al'umma da suka samu halarta wannan taro. Muna yin sa ne ba don komai ba, don zumunci tsakaninmu da ku. Kuma Ala ɗanku ne kamar yadda mai jawabi ya gabatar. Allah ya bar zumunci, Allah ya ɗaukaka al'ummar Gobir, Allah ya ɗaukaka masarautar Gobir, Allah ya haɗa kawo kan dukkan al'ummar Gobir, ya dawo mana da martabar mu ta fita da insha Allah. Alhamdulillah. Inuwa ta ka daura ce, daula uwar daulolin Hausa Gobir. Gida abu dubala sultan Gobir sarari ya mai ban tsoro na kan kajeran su kuwa masu dawakai. Ya mai ban tsoro da gobiri abu dubala sultan Gobir dan marafa. Sarari ya mai ban tsoro na kan kajeran su kuwa masu dawakai. Ya mai ban tsoro da gobiri abu dubala sultan Gobir dan marafa. Inuwa ta ka daura ce, daula uwar daurolin na Hausa Gobir. Baka iya babban babu ban gida abu dubala sultan Gobir dan marafa. Inuwa ta ka daura ce, daula uwar daurolin Hausa Gobir dan marafa.
gwalagwalan kalmomin tadar gobe abin fade na saurara domin a tsinci kudu su kan zancen gobe madogara ta rafaras ne da zantukan magabata kai kan gobe don da fata inuwa ta ga daura ce daula umar da kudurin hausa gobe don marafa a daki babban abu ban gida abin bala sultan gobe don marafa daula uwar dauloli da haka ne za mu kira daular gobe daular tsara dauloli da haka ne za mu kwatanta ta uwa gobe gobarkin da mu zaɓa gurin kura nasara suna labaran gobe daula ce da sai ta takara mashi yan fagobe na san walin zalina warwara kan asalin wannan gobe da dan marafa sarari mai ban tsoro na kan kajerar su kora masu rawar kai mai ban tsoro domin ya burbula sultan gobe dan marafa wuri sarki da ne sarkin diyana ku yana kishin gobe dan marafa lale lale bayyana alam waka dan gobe dan marafa yanzu da na ga dangina asali na jininsa